Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dangi na maza da mata, ina muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. To, kamar yadda aka yi sallah a Libya, a nan bakin saha an samu kuskurori da dama wanda a sallolin da ba mu same su ba. To, alal hakika zan mu karanta sako na Shamsu Alele inda yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin musulunci, masoyana na Libya, sako zuwa a gare ku. Don wannan sako ya shafi 'yan Libya ne kadai, musamman mazauna Tripoli zuwa Misrata wanda suke bakin ruwa. To, alal hakika mun ji abu na rashin daɗi da ya faru da ku a wannan sallah, wasu ma har sun rasa rayukansu. To, Allah Ubangiji ya tsare gaba, kuma wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, amin suma amin. Saƙon shi kuma na gaba inda yake cewa Assalamu alaikum wa rahmatullah, masoyana, na sake dawowa gare ku. To, dangina dukanmu ɗaya ne. Mutum idan ya fita musamman ya tafi ƙasar waje, ya san menene ya kawo shi, kuma ya san wane ne shi, ya tambayi kanshi wane ne shi, daga ina yake, kuma menene ya tafi da shi. To, zan iya barin ku nan ne muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci daga naku Shamsuddin Alele. Na gode. To, Malam Shamsu Alele, mun gode da wannan sako da ka turo mana. Mun san kana da masoya da dama a Libya, musamman a birnin Tripoli zuwa Misrata. Mun san kana da su da dama wanda ka yi musu waƙoƙi da sauransu. Lalle alhaƙiƙa abu irin wannan ya faru da su ba za ka ji daɗi ba a matsayinka na musulmi, kuma a matsayinka na kai masoyinsu ne, kuma su ma masoyanka ne. To, mun gode da irin wannan saƙo naka. Insha Allah ya saka da alkhairi insha Allah. Sannan kuma akwai bidiyon da zan mu kawo muku nan gaba wanda shi ma wani jarumi ne, kuma producer ne, kuma director ne, kuma mawaƙi ne, kuma ɗan comedy ne. To, sunan shi dai Yahaya Buzu. Insha Allah zan mu kawo muku wanda zai yi faɗi iya matsalolin da ya gani, kuma da irin gargaɗin da yake da shi a ainihin cikin wannan bidiyo wanda zan mu kawo muku nan gaba insha Allah. To, alal hakika kafin bidiyon wannan ni kuma zan kawo ni ma nawa shawara. To, mutane ni na je bakin ruwa, na ji mun ɗan yi show a nan bakin ruwa, mun dawo lafiya. To, alhamdulillah yanda muka je lafiya mu mun dawo lafiya, amma kuma abubuwan da suka faru duk da mu mun zo gida lafiya kuma abin ya shafi 'yan uwanmu. To, mu ma abin ya shafe mu. Muna addu'a Allah Ubangiji ya tsare gaba, Allah Ubangiji ya kare wanda suka rasu, Allah ya ji kansu da rahama. Kuma sakona na gaba shine dangina, idan muka zo bakin ruwa da sauransu, wannan ƙasashe ba namu bane. Waɗannan ƙasashe idan muka zo mu san menene ya kawo mu, dan kar mu ga wani yayi wani abu mu ce mu ma zan mu yi shi. Alal hakika Allah subhanahu wataala yana magana da mu a koda yaushe. Idan muka tashi daga bacci, farkon tashi mu daga bacci, menene muke gani a cikin nasiyar Ubangiji? In mutum in baya sallah, in yana wanke idan shi, na san zai daga hannunsa. In kuma yana sallah, in yana arwala, in ya zuba ruwa ga hannun shi kafin ya kai ga fuskar shi, na san na tabbatar idansa zai ganin hannun shi, kuma na san zai tabbatar da yatsun tsawon su ba ɗaya ba. To, yanayin rayuwa kenan. Allah ya magana da kai a wani lokaci, ya nuna maka cewar to rayuwar nan fa ba ɗaya bane. In bangaren lahiya ne wani ya fi wani, in bangaren kuɗi ne haka, in bangaren baiwa ne haka, in bangaren duk irin farin ciki ne, ko kuma in bangaren bakin ciki ne, duk wannan yatsu sun shafi wannan shaida, ko kuma sun aya ce wanda ta shafi komai da komai a bangaren rayuwa. Yana da kyau mu gane da wannan insha Allah. Daga nan kuma zan sako muku ainihin bidiyo na shi ainihin Yahaya Buzu, zai kawo muku iya irin matsalolin da ya gani, kuma da irin labarin da yake da shi, kuma da sakon da yake da shi insha Allah. Kuma sannan muna roƙon ku mana subscribe, ku mana like a daidai irin wannan bidiyo ka, dan muna da bidiyo ka irin wa'annan bula adadin
in kuma shine farkon zuwan ka channel din kana iya shiga ka bincika ka ga irin abubuwan da irin sakonni da muke da su a cikin wannan channel mai albarka na Dan Bari Bari TV. Insha Allah mu ne muku fatan alkhairi. Allah ubangiji ya tsare, Allah ya kare wanda suna da aiki, Allah ubangiji ya kare karfo wanda ba su da aiki, kuma Allah ubangiji duk inda suke ka ba su aiki, wanda kuma aka ba su amana Allah ubangiji ka sa su rike, wanda kuma ba a ba su ba wanda suke niyyar rike amana Allah ubangiji ka ba su niyya ta kwarai. Insha Allah na gode sosai, sai an jima insha Allah. Amma kuma zan iya tsayawa mu yi kallon nan tare da ku, mu kalli ainihin shi Yahaya Buzu irin sakon da yake da shi insha Allah. Mala Yahaya Buzu, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu kuma da warhaka. Gaskiya yau ina da tsokaci ko in ce shawara da zan bada akan samari, musamman matasa, zanciya saura kannai, saura yayye, saura kuma wari. Ina magana ne akan 'yan Nijar mazauna Libya, musamman Travelers. Mun tsaya mu lura mu duba da kyau irin hitattan sauran wankan nan da muke muna zuwa Madina, musamman a ce ga sallah ko wani lokaci haka dai. Idan mun duba ne zahma ko in ce cunkoson da muke yi, mu bi a hankali, domin Libya duk wanda ya shekara daya zuwa shekara biyu kinsa to ba za a gaya mai halin balarabe ba. Mutane ne wanda sai in ki abin ma hasada ke, domin balarabe ba abin da ya tsana ka ya ga kai bakin mutum wanda yake kallon ka matsayin bawansa, ka sa tuwahin da sun ka hina sa kayatarwa, halle ma a ce taro zuwa Madinan nan. Mu duba da muke tayyatan zuwa Madinan nan, mu bi a hankali fa, kan mu zo kuma mu yi da na sani. Domin ni ina magana ne akan matsayin abin da ni na gani ban ji daɗin sa ba wai zuwa Madinan nan ne nake a'a ba, amma wajaje irin da ake ɗaukar hotuna ko bidiyo ko wani shakatawa cikin nan Travelers yana da yawa. Ba dole sai a ce wajen dubbannin mutane, sai kaga mutum wajen 700 kayan kaga balarabe guda, har su zo matsakiya suna ɗaukar bidiyon babbakun mutane suna cewa ku duba nan wace ƙasa ce muke, Nigeria ne ko Ghana ne muke, domin ta dai Niger bata shiga yawan bakin su haka ba, suna cewa Nigeria. To ba za mu ce za mu bi tagwarawa ba. Gaskiya ne malaya, gaskiya haka ya kamata alka gaya musu gaskiya. Da tasu rayuwar ba aiki ba, domin in duba ne yawancin mu duk abin ga na buhu ne mun ka zo nema. Iyaye suna can mun buro cikin daji cin kula da sabara, mu zo mu ce za mu yi wani wanka da wani shagali da wani abin ga, ko da za mu yi mu san da yadda za mu yi abin mu. Mutum 3, 4, 5 sun isa, ku je ku haɗu wuri guda ɗaki, ko da kin gida na ku ne za ku yi abin ku bisa umarnin mai gidan da kuke ma aiki. Amma ka tashi ba gaira ba dalili wai ka je yawon shakatawa a cikin Libya, to su din mayan kasa suna tsoron kasar da kansu. Yaya mu da mun ka zo shekaran jiya, saura kuma ko takarda ba su da abin ga kat ma ba su da kai, balle ma aizancin passport. Dan Allah dan Annabi, dan uwa ku tsaya ku fuskanci da kyau, kuma a dau shawara ta, domin wallahi Libya mu ba irin zaman da ba mu yi kinta ba, kuma mun ga rayuwa kala-kala kinta, kuma mun ga abubuwa da dama. Mu rage dan Allah, idan wata sallar ta zo ko wani taro ne, mu rage yawan tunkoson da muke zuwa Madinan nan. Wallahi mu kiyaye, ba ta kare balarabe bai dube shi wani abin da zai kiyaye abin garshi ba. Kenan dan Allah yawan tunkoson nan da muke yi mu rage, wallahi ba mu hita bace. Mu bari lokacin da mun koma can kasar mu, duk abin da zamu yi ta rayuwa ce, kasar mu ce ko zaka iya yin ta, amma na idan an kama ka ko an halbe ka ko wata wani matsala saka sami kare a kare. Domin yanzu masu gidajen ma da muke ma aiki, ba kowane ne ke jin ka samu matsala ba ya je ya tsaya tsayin daka yake sai ya nemo ma haƙƙin ka, ba kowannen su bane. Dan Allah mu kiyaye, sai an ji mu. Duniya dama haka take, ko da yaushe ana samun kuskure kuma ana samun ainihin faɗakarwa.